الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. الله لا يسر ولا تعسر. ودليل تلاوة الورد بمكان تصير فيه الصلاة. نعم. كونه كالصلاة. معلم يا شيخ مدام إرداد كرنشي ورد النمات. Kodin za ka yi wasifa ka samu wuri wanda ke da sarki kada ka yi can da ba yi da sarki. In an tambaye ka dalilin haka, shine malami abin da take biyu ke ce maka dalilin karatun wurin a digire wanda as-salatu sallah ta inganta fihi a ciki. Saboda kanu kasancewar wurin nan ka salati kamar sallah. Shi yasa ake neman ka ne wuri mai sarki kamar yadda kake buƙatar wuri mai sarki kai sarki. Ali bin Umar radiyallahu anhu ma an karbi hadisi da Abdullah bin Umar yadda Allah ya tabbata gare su anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na an nusalla fi sab'i mawaqi'. Ya yi hali a yi sallah yana cikinsu masbara shi da kura da wasunsu har yi zuwa ta ake ruta ta nama duk wurin da ta sami ba a bukata. Aini an na kuɗa da jisu wanda wannan bigiren nan bigiren ne wanda ba ta rabuwa da rajasta. Kamalu salati ya kawo hafi matsalin tahiri. Kuma kamalu salati cikar sanya shi ne in kawo ba ka an kan ka sanyar nan naka fi makani a cikin bikirin ɗahir wanda yake mai sarki. La'anna munajatun lahi. Saboda sallah ko wurdi tana munajati tana asiri ne da Allah. Wal wirdu kadhalik. Amma wurdi shi ma kadhalik haka yake tana munajati tana damawa ne da Allah. Wa ja'a ala al-imam al-jarir abi maisarata radiyallahu anhu. Ya zo da imam al-jarir ibn mai alfarma shi ne abi maisara radiyallahu anhu kai ya ce la yu'tiru Allah ta'ala illa fi makani tayyib. Ba a ambatar sunan Allah tabaraka wa ta'ala illa sai dai fi makani a cikin bigiren tayyibin wanda yake da sarki. In kana min al-kubra in jaha jama'a bai littafi wai zancen ne ya tuke amma min al-kubayat ya rubuta ne daga kubiya Allah kana iya gane adalcin mali bai ce shi ne ya kawo ba a ya ɗauko ne daga wata littafi wanda amana ke nan ilimi ne na ya anna tuhara ta fikiyarin zikiri wai sabin da tsarkakan makarin zikir bigire na zikiri yana cikin tasir girmama azzakir zikir wal mazkur da kowanda take a mazkuruwa ba. Wa amma dalilin taharati ala tilawati ala tilawati amma dalilin taharati dalilin munna tahara kai tahara shine kai alwala ala tilawati akan karatu wurdin. Wa qala da annahu sallallahu alaihi wasallam warada an samu hadisi annahu sallallahu alaihi wasallam cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallam tayammama ya yi tayammama da wata salam saboda maida sallama wani ne mai yin sallama da mai sallama annabi ne yi mai yin tsaki ga mutumin da washe da ya yi tayammama sannan ya mai rabu. Haka an kuma samu a kishi haidan goma wancance. Allah wa tawaka lahu. Yawa annabi tawaka ya yi alwala da rusalin da rafin sallama. An mai sallama ya tashi ya yi alwala sannan ya yi rafi. Wa akaba ila musallimi alaihi. She kawo usuli zuwa ga musallimi wanda ya sallama alaihi a gare shi. Yana faɗa mai kai sallama nan. Ba a cikin tsara. Kesa na dakaka wa qala sai yace inni kalitu ala alquran na ta'ala ala ghairi taharati kalitu na fi an azkura allah in kama sunan allah kuma an ambaci
sunan Allah ta'ala madaukakin alamar tahara ba tare da tahara sarki ba. Abu Dawud shike da wadatuwa. Alhamdulillah. Yeah.
cikin bahautarin hanyar su yana ba mu labari da mai ya ce bihi da albarkacin annabi ne falakar bahar kalim alkalim musa kalamullahi nabiyullahi musa falakar bahar ya taga albara rafi har ma suka hakuna faɗa su ce wai a duniya wani ƙasa ne ke taɓa ganin rana ba so ɗaya ya ga rana wanda ya sake ganin rana ba idan ya mulkiya sai ka ce ranar nan da annabi musa ya ɗauki sandan shi ya bugi rafin nan rafi ya tsage wannan ƙasar nan bai taɓa ganin rana ba shi rana kuma da suka wuce shi ke nan da sake ganin rana ba idan ya mulkiya shi ne suke cewa wani alkalimu nabiyullahi musa ke shi ake ce ma kalimu bari wadaka albahara ya tsaga albahara rafi wa kwamalikar aka nutar da junudun ila rundunar nan na albiya makiya fi gayatul husni a cikin gaya matukar alhusni baƙin ciki walwa har da kuma rauni a durmayar da su cikin wannan tarbun nan bihi da albarkacin annabi ne sallallahu alaihi wasallam nabiyullahi musa allah ya mai haka ne saboda albarkacin annabi sai ya ce haka ma bihi yusuf nabiyullahi yusuf nanar ala ya samu ɗaukaka babba ya zama bayan ba yana da ya zama bawa bayan ya zama bawa ya zama sarki to wanda sarautar wai ya same ta ne ko ɗaukakar nan ya same ta ne biki albarkacin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qala inna shafiya ayyu yaquba nabiyullahi yaqub walidi kenna nabiyullahi yusuf yayin da aka tafi da yusufa annabi yaquba ya yi kuka har da makance to albarkacin annabi ne sallallahu alaihi wasallam bayan ya makance nan shi nabiyullahi yaqub shafiya aka warkar da ayyu yaquba idan nan na annabi yaquba as-safiya ay safiya dai shine wanda yake tsarkake na Allah mata yayin da Hassan ya yi bakin ciki ga ainihin rashin dandan nashi nabiyullahi yusuf ya yi kuka har bakin idon na nashi ya tafi ya zama fari shine yusuf ke cewa ya baba na ne ya kawo haka ai kiyama ya haka in an raba ku a kan kiyama ya haka shi ne malama ke cewa dalili ke da na samu annabawa a cikin ɗiyan annabi yusuf ba wai lokacin da uban nan ya tunkari masar yana zuwa ga ainihin nabiyullahi yusuf nabiyullahi yusuf bai tashi ya girmama uban nan ya sauka zaune kan gadon sarautar shi to shi ya sa bai haifi annabi ci to Bukukuwa wasu zaman da zamani bata samu wani
أسكت الله النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. بدي وجه إليه الدار الخير فإنني أسير أسير تقدير الخير والرياء على أن منه في الأمين وذكري تراجي يا ذات التفات لنا يعني. غير إسناد جاء به وإليه الدار الخير كي كاونا به تعلمنا وإليه إزوى تعلمنا الدار متقنزانا يجي فإنني من إبراهيم أسير من عبد باوى من أسير كابت ناس جنك يتفيها اليوم ويوم في القيد تشكين جمعي بي والوحد مرمي yace ala anna ban kufe amini wa zikrihi tare da cewa ina fata min da ainihin soyayya na zuwa ga Muhammadu al-Amini wa zikrihi da kuma ambatar sunan Muhammadu al-Amini wallahi ina tsaunar kiyasar samun gudunmuwa da litifaki da waiwaye yu'ad wanda sai ya ce hukun da na tsare annabi ya waiwaye waiwaye wanda yi hannu zai taimake mu ina fatan haka tare da ni gani cikin da ban gani ban gani cikin rauni na mataji ta da albariya to ba da ma ta ta mai jalimar jalo kan zaman wa qad qulta khalqan lil sa'adati ba da ma hadis tawjahu sharal mata cikin yayin da ka zarce mana ka zo mana ba adama bayan wajen daimul jahili dukkan da jahilci tara kama ya hannuna da lokacin zuwanka shaida albariyatu albariyatu sasfiqu da talikai baki daya ba'a suka yi haske wal jahilu jahilci kuma kada hakikar za'ati ya tafi da sababin zuwanka sallallahu alaihi wasallam. Yace hakika kunta hankan kafara halitta lissa halaji zuwa ga samun daɗin kai ba'da ma bayan wannan halittar nan kuwa sun wajibci sharrul ma'aji mafi sharrul maqama madassamat mutan zamanin su bayan rayuwar shi ya lalace ya bata shekar kora su kuma lissa halaji فليولوا لربي التعلم
kyautayi kasuran mai yawa kanun baiwa kyautayi mai yawa wa innani ni ibrahim faqirun ni mabukaci ni talaka ne mabukaci ne zuwa gareka wa qiran kuma ga ida kayan sunubi mai nabi kaifa kaka adiziji mu da ya saka musu da hasali shi yasa ina fata gare ka ya rasulullahi kai baiwa liya gare ni mai yawa inda sahabban nan na yace fali wa lahu yakfi at-ta'alluq rataya ya rasulullahi rataya daiman isaidi da ainihin yawan nan na shafiin al-haqq mai ceto malika halinta man ahsana as-sanad wanda ya kyautata as-sanad hanya shine ta farki ya yafi ya ishe mu ima na fadi wa lahu li wa lahu at-ta'alluq rataya ga ainihin gaisai nan na manzan Allah yafi ya ishe mu ni wa lahu su mutane su koyi nan na haka ke shiru alhamdulillah Allah ya sassa ga shiru Allah ya kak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